wannan gidan naka bai kamata a ringa barin mata a gidan nan ana kasa nan ana lalata da su ba. Gaskiya ne wannan. To ai ka san ki aska, ka san shi gidan haya kai ke. Wallahi tallahi babu yace zan yi wallahi. To abin da ya kamata a yi in namiji ne shi kadai 1000 da mace 2000 ya sa hada su bada 3000. Kuma wallahi tallahi ka kawo shawara aska. Dama ni ma abun ne nake ina jira wallahi. Sai ki da mu amma da shi. To amma tun da yanzu Allah ya saka ka kawo wannan shawara to abun ne ya kamata ake da gaskiya. What? Mala lafiya? Billahi allazi la ilaha illa huwa sai na ci. What? Ka san Allah na rantsi da Allah sai na ci. Kai ka zo gidan haya. Gidan haya zaka zo ka ringa mana irin wannan. Malam billahi allazi la ilaha illa huwa komai za ku wallahi sai na ci. La ya kuma mai ta A gidan hayar la ilaha illa ka rabu da shi abokina. Tun da ya buɗe haka je ka tita. What? Ba ai ba mu san tsakanin su ba. Rabu da shi. What? What? An isa na siyo taliya a ce ba zan tita ba ai da sai na ga mata wallahi sai na tita. What?